A wancan bidiyon mun nuna wasu some basics na shi wannan P2P ɗin, wanda insha Allahu a yanzu za mu yi ƙoƙarin naga mun gwada siya, duk da cewa yanzu I'm not in the mood of bana buƙata, I'm not in the mood na siyan wannan, kuma in fact ma ba so nake in siya ba, amma dai insha Allahu zan yi mana bayani ta yanda abin yake gabaki ɗaya, ta yanda daga yanzu ma za ka iya siya. But remember, kamar yadda na faɗa a wancan, ka zamanto verified kafin kai komai, saboda duk coins ɗin da ka tura a Binance if you're not verified ka yi a banza, kuma coin ɗin ba zai fita ba. Gaskiya ba yadda ba zai, za ka iya turawa ba amma za a iya turo maka har sai ka yi verified. So you have to be verified first kafin kai komai a cikin Binance, saboda komai kai a Binance in ba verified bane kai is at your own risk naka ne. So da fari za mu danna kan P2P, hanya biyu ne, ko dai mu kai danna kan P2P nan direct, ko kuma mu je wallet. Idan muka je wallet sai mu danna nan kan P2P. So kowacce dai hanya ɗaya ne dai. So in muka danna kan P2P za mu danna kan buy. In muka danna kan buy in ga ya kawo mu to, amma wannan hanya ce wanda take da doguwar hanya ce. Kawai in ka shigo home page kawai ka danna P2P trading nan. Kana danna P2P trading nan ba ruwanka sai ka je nan ka sai ka directly zai kawo ka kan buy. So yanzu let's try, bari mu gwada siyan coin na 1000. So za mu danna nan kan buy. Idan muka danna kan buy, so yana ba mu dama mu zaɓa da me za mu biya. Is it by crypto za mu biya ko kuma by fiat money. So shi wanda dai za mu siya ga taman in shi ya ce yana amsar bank transfer. Okay, kun gan shi har wani ya siya wancan coin ɗin. Yanzu bamu da, mun losing wannan opportunity ɗin. Za ka ga kowa akwai abin da yake amfani da shi. Wannan yana amfani da Paye ne, wannan yana amfani da Paye, wannan yana amfani da bank transfer, wannan bank transfer, wannan kowanne akwai term and conditions ɗin da yake sakawa. So idan kana son only wanda suke karɓan bank transfer ne, ga wajen filter nan da za ka yi filtering abin da kake so ka wannan. So that's how it is. So yanzu sorry, ga wajen filter ɗin nan ban manta ba. So is it kana so bank transfer ne ko kuma chifa cash ko kuma gashi nan dai kowanne. So ni na yi selecting all ne, saboda kowanne ina da account da su, da bank transfer ɗin da dai koma dai menene ina amfani da shi. Yanzu for instance muna son coin na 1000 kamar yadda mun fara. Za mu danna nan kan first, za mu danna kan buy. In muka danna kan buy za mu biya da fiat money ne, that is bank transfer, kamar yadda muka gani cewa yana karɓan bank transfer. Amma abin da ya ce mana shine yana sai da kowace dala ɗaya akan price na naira 517, that's 517. So za mu danna kan 1000, muna son mu sai dala wannan kenan. So kun ga kenan that 1000 is equivalent to the quantity. Ga quantity nan ƙasa ya saka 1.93, instead me as accepting in $2, yanzu ya koma 1.3. kun gani wannan har an siye shi. So you have to be fast, honestly you have to be fast. Wani sa'in za ka yi placing order ma har a siye shi a hannun vendor ɗin. So kun ga vendor ɗin da muka danna yanzu har an siye. So let's say 1000. So in muka danna 1000 ga shi ma abin da yake saida kenan. Then in muka danna sai mu danna kan buy. Idan muka danna kan buy, so ga abin da yake faɗa mana. So yana faɗa mana cewa wannan 1000 ɗin namu ga abin da za mu yi receiving, ga price ɗinta, ga abin da za mu yi receiving a nan wajen. For more information za ka iya danna nan wajen. So ga order number ɗinka nan in case ko da an samu matsala. Then sai ka zo ka danna payment method. Za ka zo ka danna, ya ce yana karɓan bank transfer ne. So ga account number ɗin shi directly in kana so, ga bank name ɗin nan Kuda, ga account wannan ɗin nan, kawai sai ka danna wannan abun. Ma'ana wannan kamar paper something ɗin, sai ka danna ka copy successfully, sai ka saka transfer next. So wannan in ka mai transfer kenan. Yanzu nan wajen za ka ga shine wajen da zai baka damar chatting da shi. Nan wajen shine zai baka damar chatting da shi. Za ka ce mai yes, let us proceed, ko kuma I want to buy ko something like that. So za ku yi chatting da shi in an samu matsala har ku gama biya yanda za ku dinga wannan. Yanzu kun ga mun ce za mu biya, ko mun ce mun biya, shi kuma bai yi receiving payment ɗin ba. So dole zai dinga expecting ɗin. Let's cancel it. In muka yi cancel bari mu saka other reason, let's say cancel.
shikenan mun ga mun yi cancelling ɗin order ɗinmu. So mun yi cancelling order ɗinmu sun ƙara bamu dama tukun in muna son mu siya they still on. So za mu iya ƙara chatting da mutum wannan amma bana advising ɗinmu mu yi wannan. So wannan shine dai hanyar da ake a siya. In kai masa transfer, bayan ka yi transfer sai ka danna sorry na manta ban ba mu wani basics ba. Bayan ka zo nan wajen, bayan ka yi wa mutumin transfer za ka danna in ka danna nan wajen, sorry bari ku gani, in ka danna nan wajen ka copying wannan account number ɗin. So bayan ka yi transfer ɗin kuɗin then sai ka yi clicking on transfer. In ka yi clicking on transfer ɗin nan shi kuma sai ka yi je nan wajen ka yi chatting ɗinsa. Sai ka je can sama ka yi chatting ɗinsa nan kenan. Sai ka je ka yi chatting ɗin sai ka ce hi I've sent the money. So I've sent the money sai ka tura masa. Shi kuma yana gani zai ce to wait for the confirmation, yana confirming zai tura ma adadin coin ɗin da kake so. But like I said gaskiya yana da matuƙar hatsari P2P sosai saboda there is a lot of loss of funds da dai sauransu. So sai muna hankali sosai. Sai muna hankali sosai saboda duk wanda yake sabgan P2P ya sani cewar mutane da yawa sun rasa wasu adadin kuɗaɗe. Duk abin da za ka siya almost sai an cire kusan 20 to 30% out of abin da ka wannan. In kuma za ka sayar za su caje ka, in sayarwa za ka yi za su caje ka naira 500 wasu 200 wasu 100. In kama kana da coins na 30,000 kenan ko 10,000 za su caje ka, let's say za su tura maka 9,500 ko 9,300 ko 9,800 haka ko 200 dai ko 100 ko kuma dai wasu adadin dai. Kawai dai depending da yanayin vendor ɗin da ka samu a kasuwa. In ka samu mutum mai ɗan tsoron Allah he will charge you less. In ka samu mutum kuma wanda more especially ma yaran nan, I'm sorry to say saboda gaskiya yawanci su sun fi abubuwan saboda always suna kallon mutanen mu a matsayin mutanen da ba su waye ba kuma mutanen da ba su san komai a harkar crypto ba. So they decided to take advantage of rashin sanin namu. So we should be taking care sosai lokacin da muke trading a P2P saboda abin ya wannan za ka iya mutum ya saida price ɗinsa akan cewa kowane coin na 10,000 yana sai da shi ne akan naira 5,000. Kai kuma ka danna agreed ka saida masa shi ko kuma ya ce yana saya a haka. Kai kuma ka danna agree ka saida masa shi. So kamar yadda na faɗa a wancan bidiyo da insha Allah muna fitar da hanyar da za mu takaita hakan wanda za mu yi finding ɗin wani ɗan platforms, a kind of platform wanda zai kasance kamar P2P section ne. P2P kuma da legal vendors kuma mu ne ba wasu bane. Za mu siya coin ko na nawa ne amma kuma gaskiya akwai specific coin da za mu siya such as USD za mu siya shi ko na nawa ne ko yanzu ma muna siya such as BNB such as da dai sauransu. So wannan shine idan mutum na da shi za mu iya siyan shi akan price, za mu yi negotiable price. Mun yi negotiating then sai mu tura mai kuɗin directly sai ya mana dropping. But gaskiya kamar yadda na faɗa ko ce kamar yadda kowa ya sani cewa P2P wancan yana da hatsari shi yasa muke tunanin hanyar da za mu finding ɗin within our community mu ga muna siyarwa junanmu kuma muna siya ta junanmu. So I think this will sound better ace muna tura ma wasu kuɗi ko kuma wasu suna zaluntar mu ta hanyar da mu ba mu sani ba. Na gode.